tafiyar sama sai jirgi, tafiyar ƙasa sai mota, maganar baka kira masana su suke da sanin komai. ilimi haka Sai malamai faɗin haka ga malam tafiyar mutana magana mutum ta zato ni da kai nake ka fito fitilar mutana haske. zaki kake ai ba a fi ka ba kai ne fitilar mutanen gari dawe su Mai adan kawa kafi su ba ka yin rawa, Naɗi ne mai ba su tsoro ka bai makiyan ka tsoro, tauraro kai kake haske. Dokto Alhaji Sani In kayo ado do al'umma sai sun fito sun zo kallon ka sarkin ado. ka gagara Fi su ka shahara karyar su wasu taba ka ba zai yi. kura ka da muje in gaishe da shi Ko gwamnati ma sun san da shi, talaka na alfahari da shi. a magar yake tare Kai ake batu mata wallan daura da ko ta yanto in kai magana za su fahimtu Haji Sani Muhammadu kamar ka babu samun irin ka kwaiwaya. tafi a lafiya dai zaki mai kin ganin ka ya dau aiki Dr. Alhaji Sani Muhammadu Rabi za ya dafa. Allahu sarkin sarauta mai yi wa bawa fahimta kare mu sharrin magauta waƙar ka nufa mu yi ta in mun kare rawa a ta Ka ba mu baiwa a waka, zance ciki za mu saka. Mun samu kuɗi a waka, mun samu mota a waka. Kai ne ka so haka Allah, mai bin ka zai tsaye da sallah, zai addu'a ba kasala. Mun zo gidan babba gamje, gwarzon da in yayi gunje, sai an ji koda a daji. Mata wallan daura za ke kewa ice abincin. ku faɗa na faɗar sanabin madumar tawalli Rai ya dade mata wallan daura mun gaishe ka. tafiya da babba daidai ne mai abin gani ko ya kai ne kargi a bar wadai doki mulki a je gidan zaki Kuɗi ku zo mu je banki, aiki mu je gidan aiki, kyauta a bar wa mai yinta, dan shi ya hangi romanta. Dr. Haji Sani ya saba, kukan talaka ya duba, mai yi baka dan Allah, mai yi aso shi dan Allah. tafiya a hankali dodo wa za ya ɗauri kwando yau na ga babba mai kwazo yara su za a baiwa Baje mun saraki sa'a dai, ka fito a sannu aniya dai, je tafiyar ka dai dai dai, ga ɗaukaka ga mukamai. magana kuke ko hasashe ku tuna da ɗimbin ƙasashe Dr. Hajji Sani ya leƙa mu raka mu je ko darance mu ga baba giwa a daji da muke yi wa addu'a Giwa kana da ƙarfinka, ka zo ana ta kallonka, kowa ya kama sunanka. Dr. Sani Muhammadu kai ne, mata wallan daura an baka. Dan Alhaji Muhammadu, jikan biya mara digawo. ya Allah jikan ajidan mai motoci uba na kwarai Allah ya ji Haji Abdu Muhammad kaji baban kwarai. Ka bar baya mai kyau ga talaka ya cire ciwo, shi dai ya hana mu yin wayo. Allah ya ji ka da rahama ya kai haske ya kawar. Dr. Hajji Sani Muna ji da kai ba mu zuwa ko ina sai da kai komai namu sai da kai kana da girma baba Allah zai rika ma baba kana san al'umma baba suna
wata ba ka bai ji da kyau ba. Mai gida na ya wuce nasu uban kiɗa in ɗan cashe. Gaba da ka sani kai ka kai abi ka gida an san ka ko aka samu ta wallan daura na da halin ki. Rana ta balle gabas ta sauka ta yamma za mu gano nema garinmu da nisa canza da in na tara taro sisi. Komai ashe mai nema zai samu idan ya jira. Allah muna roƙo mu ma karfa mu tare taro sisi. Birni ya kai birni sai an da kidaji da ado in dai sarauta ne Dr. Haji Sani Muhammadu ne zaki. Ashe Abdul Zefa kai ma dai dan gari ne. Lallai ni dan gari ne waye zai manta mafari ni nan magarya ki tare taimin na komai a rayuwa. Ai dan halaka baya manta halacci Zefa ka fahimta. Sako na ya batu na ya Matawalle ya baka mota ya ce mu faɗa ma a hira. to ku ce masa na gode Allah ya ƙara arziki. Allah ya samu dace.